mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sababbin shirye-shiryenmu. Amarya kenan, amarya ba kya laifi ko da kin sare kafar ango. Amarya me ya faru ne? Wai na ga sai wani ɓaɓɓata rai kike, me ya faru ne? Ba dole man ta ɓata rai ba, haba da Allah. Amarya yau fara na farin ciki ce a gare mu, wai me ya faru ne? Na ga sai wani ɓace-ɓacen rai kike yi, wai waye taɓa miki ne? Ya za ba zan taɓa rai ba, ka gane nan gurin ka aje, ni ba zan iya zama a nan ba. Oh, dama wannan ita ce matsalar dama. Mana ina gidan da muka je da kai kace a nan za mu zauna ba kai kace min haka ba. Ayya amarsu ta ango, wancan gidan ai matsala aka samu. Matsalan me kuma ko kuma dama can kawai dai ƙarya kake min? Ayya amarya kada ki ga na saki a gidan haya, wancan gidan da na gina mana wallahi barayi ne suka sace.